Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau kuma barkanmu da kasancewa da ku a wannan sabon shiri na Tambarin Talaka. Kwanan nan 'yan Najeriya da yawa mun tsinci kanmu cikin wani hali, musamman idan aka dubi yadda cin hanci da rashawa da kuma almundahana da haƙoƙin mutane da ke hannun gwamnati ake yi da su a yau. Ko kuma muna iya cewa a'a, yau 'yan Najeriya suna cikin farin ciki saboda an samu sabuwar gwamnati wanda daban ne da yadda muka saba. A yau idan aka tsinci mutane sun ci kuɗi ko kuma sun yi gaba da haƙoƙin mutane, akan ɗauki mataki a gurguje. Sunana Jibrin Abdullahi Adamu, kamar yadda muka saba wannan shiri ne wanda muke tattauna abin da ya dame mu yau da kullum, yau ma ba daban bane. To madalla, kamar yadda muka yi bayani tun da farko, yau za mu tattauna abin da ya shafi yadda jami'an gwamnati wato manya-manya wanda suke rike da mukamai ke almundahana da haƙoƙin da aka ba su zurgi. Amma kafin mu ci gaba, bari in gabatar da wanda muka saba tattauna da su a wannan shiri, wato Malam Ahmed Umar. Malam Ahmed Umar, barka da zuwa. Masu kallon mu barkan mu da yau. Sannan kuma akwai Jafar Abdulkadir Jiga, kamar yadda muka saba. Malam Jafar, barka da zuwa. Jama'a assalamu alaikum. Masha Allah. Kamar yadda muka yi bayani, akwai manya-manyan jami'an gwamnati wanda a yau sun shiga wani hali na sata da kuma cin amana. In ba ku manta ba, akwai labarai ko kuma rahotanni da yawa na Halima Shehu, wato shugaban ma'aikatan tallafi da kuma dogaro da kai, inda aka ce ta yi awon gaba da naira biliyan 44.8. Haka kuma ita ministanta wato Beta Adu, ita ma ta shiga wani hali inda aka ce ta yi awon gaba da naira miliyan 585 da ɗan kansu. Wani al'amari za mu tattauna su ɗaya bisa ɗaya domin mu ji yadda abubuwa ke faruwa. Amma kafin mu ci gaba, za mu leƙa kasuwanni, unguwanni, kan tituna domin jin ra'ayin jama'a. Na gode ma shi Tinubu da ya ɗauki matakan nan na soke su da farko, amma ba nan take ba, ka gane, a kafa doka wanda dan dai kana aikin gwamnati har ka je kai sata kuma an kama ka lalle kai wannan sata, to mu yi amfani da rolin mana na Ghana. Duk wanda suka saci kasan kuɗin ba ya sa aka kai su barzahu ba, yanzu kasan Ghana ba ta zama lafiya. To me yasa mu ba za mu yi nan ba? Abin da yasa ko ba za mu yi nan ba saboda son zuciya. Ba a yaban dan kuturu sai a shekara 40 da yatsin shi, saboda sai mun ga abin da aka yi tukuna. Duk wani tsari na gwamnati yana a cikin constitution ɗinmu. Duk wani wanda ya yi laifi a hukunta shi daidai laifin da ya yi, shine za mu gane cewa ai gwamnati na aiki. Wannan cin hanci da rashawa shi ta hana Najeriya mu ci gaba. Wato muna da albarkacin ƙasa da yawa wanda yake bai kamata a ce mu talakawa mu sha wuya ba, amma sai ka ga da mutum ya hau mukamin siyasa ko ya hau mukamin aikin gwamnati sai ya sama da kuɗin mutane miliyoyi shi kadai ya cinye ya hausu. Wannan ma a wani matakin sai a je a duba kwakwalwansa, ga shin kwakwalwansa lafiya lau, sai a duba kwakwalwansa shin kwakwalwansa lafiya lau suke ɗiba irin wayannan mahaukatan kuɗin wanda mutum da shi da 'ya'yan shi da jikokin shi ba za su iya cinyewa a rayuwar duniyarsa ba. To ina za su kai kuɗin nan? Gara ma mutum ya ƙware da wannan matsayin, ya bar wanda zai aiki ya zo ya aikin al'umma su amfana. Abin da ke kawo cin hanci da rashawa akwai rashin gode ma Allah da rashin tsoron Allah. Domin in kana tsoron Allah ka san amana ce aka baka a tambaye ka. Rashin gode ma Allah, idan ka duba yanzu duk wanda zaka ji an kama ba dai magana abinci ba, ya fi karfin abincin shi, amma to me kake sata ka ci abin da zaka ci haka mutu a 'ya'yanka su bari. Wannan ina ga rashin tsoron Allah ne da rashin wadatar zuci. To, kamar yadda kuka ji ra'ayoyin jama'a a cikin gari, wannan wani abu ne na jimami da bakin ciki. A ce manya-manyan jami'an gwamnati irin wa'innan ana kama su da wa'innan laifuffuka na almundahana da kuɗi da amana da aka ba su. Ba ma wai su kaɗai ba, yanzu rahotanni na nuna cewa ita ma tsohuwar ministan jin kai wato Sadiya Faruk, ita ma ana zarginta da yin gaba da wajen naira biliyan 37. Banda haka, shi ma tsohon wato shugaban babban bankin Najeriya Central Bank
har yau maganar shi na nan na kewayawa ba a gama ba. Sannan kuma shi ma ministan wato cikin gida wato minister of interior na wannan gwamnatin shi ma an jawo shi cikin wani al'amari. Wannan wani abu ne da za mu tsaya mu duba kamar yadda na yi magana. Ina tare da Ahmed Umar da kuma wato Jafar Abdulkadir Jiga. Malam Ahmed, wannan al'amari da muke magana na almundahana da kuma yanda ake kama wa'annan jami'an gwamnati, wannan kamar yadda na yi shimfiɗa abun farin ciki ne ko bakin ciki game da 'yan Najeriya? Eto, hakika wannan al'amari ne da 'yan Najeriya za su kalle shi da ta fuskoki da yawa. Na farko shine kamar yadda ka ce abu ne da zai iya kasancewa na murna ko kuma na akasin haka. Amma ni a fahimtata abu ne da 'yan Najeriya ya kamata su yi maraba da shi domin ya nuna cewa an samu canji daga yadda ake tafiyar da al'amuran gwamnati a baya da kuma yanzu yadda aka samu sabon alkibla. Domin babu babban abin da ke ciwo gwamnatin Najeriya tuwo a ƙwarya, ya hana ta gaba ya hana ta baya, ya takura komai kamar al'amarin cin hanci da rashawa. Gwamnatin da ta wuce an ga yadda jami'an gwamnati suka shiga suka yi abin da suka ga dama cikin dukiyar ƙasa, amma haka suka gama suka tafi ba wanda ya ce musu ƙara. Amma yau cikin 'yan kwanaki da bullar wannan al'amari na cewa ga ta'adin da ake jin wasu daga cikin masu riƙe da madafun iko sun yi a wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, kankace kwabo abin ya kara da ƙasa har an ɗau mataki. Babban ma abin da ya burge mutane kuma ya nuna cewa akwai haske a gaba shine yadda shugaban ƙasan ya yi ƙwarin gwiwar dakatar da ita da farko, bayan dakatar da ita kuma sannan ya sa a bincike ta, wanda rahotanni na nuna cewa ma tuni har hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa EFCC ta gayyace ta har ma ta je domin neman kare kanta. Kaga ko wannan ai za a iya cewa abin farin ciki ne domin ya sha bamban da abin da aka fara a baya, aka saba da shi a baya. To ai abin da za mu duba ita wannan gwamnati a cikin kamfen ɗinta, kaga kamar gwamnatin da ta shuɗe za ka ga cewa suna cewa za su yi yaƙi da cin hanci da rashawa. Ita wannan gwamnati ba ta ma yi wannan maganan ba, amma a aikace kamar su maganin haka. Man Jafar, kamar yadda na bai Malam Ahmed, muna iya cewa abun bakin ciki ko kuma abun farin ciki mai wani matsayi za ka ɗauka kamar da wannan al'amari na kama mutane da cin hanci. Wato Malam Jibril Abdullahi, kowa ya riga ya sani cin hanci da rashawa wani al'amari ne wanda yake damun 'yan Najeriya. Kusan shine al'amarin da mafi muni in ka cire a harkan tsaro a Najeriya wanda yake cima mutane tuwa ƙwarya. Wato abin murna ne, of course abin murna ne yadda ake dakile irin wa'innan al'amura da suke faruwa a ƙanƙanin lokaci. Amma kuma abin takaicin shine mutane ne wanda aka ba su amana. Na sha faɗa a cikin wannan tattaunawan da muke yi na rashin yarda da amincewa tsakanin talaka da masu riƙe da madafan iko. Malam Jibril Abdullahi, abin takaici ne kaga kaman yadda na su Halima Shehu da ya faru, ita shugaban alhaki na ba da tallafi na dogaro da kai, a ce irin wa'annan kuɗi kazaman kuɗi a ce sun ɓata ta bangaren ta ko in ce a ofishinta. Abin takaici ne in ka hada da ita kanta kuma bita edu inda ake magana, abu ne wanda ya dagula al'amuran 'yan Najeriya gaba daya, ya sa 'yan Najeriya sun fara wani tunani, shin akwai wannan yardan da amincewa tsakanin talaka da shugabanni ko kun ce maka koko tsakanin talaka da masu rike da madafan iko. Malam Jibril Abdullahi, mun ga kokarin da shi shugaban kasa yayi na wurin dakila wannan abu, mun ga kokarin da shi shugaban kasa yayi na wurin dakatar da su, ya kuma mika ma ita hukumar da take da alhaki a kan bincike na cin hanci da rashawa, wato hukumar EFCC. Sai dai abin da muke tsoro kuma muke gudu a kai ya sha faruwa a Najeriya. Mun ga yadda aka yi da former accountant general a kawun Najeriya, wanda wa'innan makudan kuɗi suka ɓata ofis ɗinsa, har yanzu ba a yi komai a kai ba. Mun ga su irin su Stella Odua lokacin zamanin shi Jonathan, mun ga na su Dizani lokacin ita ma Alisa Madukwe ita ma a lokacin Jonathan. Abin da muke so shine shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wannan karan, duk wanda aka kama shi da irin wannan almundahana, a tabbatar da bayan an karɓa kuɗaɗen nan kuma a gurfanar da shi a gaban kotu. Wato wannan magana ne na gaskiya, amma kafin mu shiga ciki mu zurfafa cikin wani mataki ya kamata a ɗauka. Idan na biya ma ansoshin da kuka ba mu a ko kuma tattauna da muka sai aga cewa kaman ai madalla da wannan gwamnati ta fara wannan abu.
amma mu waiwaya kuma mu duba abin da ke ciki na takaici. Yanzu wannan ma'aikata na Halima Shehu, ma'aikata wato tallafi da kuma dogaro da kai, wasu kuɗi ne a kwance biliyoyi, wanda duk lokacin da gwamnati ke magana sai a dinga magana ba kuɗin da za a aiki kaza, gwamnati ita ma tana cikin wani hali na rashin kuɗi. Amma idan irin wani abin ya taso, a ce mutum ɗaya ya kwashi biliyan 1, 2, 3 har da abin da ya sama ga haka. Malam Ahmad, ita na wannan Halima Shehu ɗin biliyan 44.8. A ganin ka wannan kuɗi idan aka ce za a watsa a yi aiki da shi ma jama'an ƙasa, wani irin ci gaba za a samu? Inda abin bakin cikin yake kenan. To ai abin da yake faruwa shine ya kamata 'yan Najeriya su gane cewa duk ranar da aka ce ana mulki na siyasa kuma ya zamanto cewa a lokacin da aka yi yakin neman zaɓe waɗanda suka bauta wa jam'iyya ya zamanto cewa bayan an ci zaɓe wai domin a saka musu shine yasa ake ɗaukan mukamai ake basu, to shi yasa ake samun irin wayannan abubuwa. Dukkan wayannan ka tsaya kan lura zaka sauwa ga waitani ne wayanda aka yi ta bautar siyasa da su wai domin a saka musu, sai aka ɗauki irin wayannan mukamai masu daraja masu muhimmanci da ke taɓa rayuwar 'yan Najeriya kai tsaye aka ɗauka kuma sai aka bawa kuɗin jin kai a maimakon a nemi ƙwararru wayanda aka san za su iya masu amana wayanda suke da kishin ƙasa da kishin al'umma a ɗauki irin wayannan mukamai a basu, sai ba a yi haka ba sai aka ɗauka aka ba irin wayannan su kuma irin wayannan abin da kawai suka sa a gaba ko kuma abin da yafi suka mai da hankali akai shine yaya za a yi yau suke cire ni na cewa yau su suka mallaki kaza suka mallaki kaza suka mallaki kaza kuma babu yadda za su mallaki wannan ba sai da irin wayannan kuɗaɗen nan kuma su kuɗaɗe dama na irin wayannan da ake kiransu social investment da sauransu makamantansu kuɗaɗe ne wayanda a turanci ake cewa wayanda so da yawa in sun fita ba a cika bibiya a ce a accounting ɗinsu domin saboda kuɗaɗe ne da ake ba wa mutane hannu da hannu ba kuɗaɗe ne wanda za a ce to a bibiya a gaya aka shi saboda tun daga lokacin corona an koka tuna an yi ta cewa an ware kuɗi masu suna kaza sai dai ka ji adadin ya buga maka hankali sai a ce an ba wa wani da an ba wa 'yan ƙasa Amurka, amma in ka ce ka je anguwa a nuna maka wa aka ba wannan kuɗaɗe a cikin unguwanni da garuruwa da ƙauyuka da yankuna daban-daban na ƙasar nan sai ka rasa ganin wanda aka ba. Amma a hukumance tun da takarda ce kawai an saka cewa dai an bada. To irin waɗannan abubuwan ba komai ke kawo su ba sai rashin tsari da rashin hangen nesa na shugabanni wurin ganin wa za su ba wa amanar aikin da ya kamata yi. Malam Ahmad, ina iya yarda da wannan bayani da kai. Yanzu bari mu je wajen ita kanta ministan jin kai wato Beta Edu. Wani al'amari ne wanda muna ji na wannan Halima sai kuma gana ta ya fito. Inda aka ce ta ɗauki kuɗi miliyan 585 ɗan kai an kwashe shi daga cikin asusun gwamnati aka tura abin da bature ke cewa private account, wato wani banki ko kuma account na wani daban wanda ba gwamnati ba ne. Abin da ya kamata mu fahimta nan musamman ga 'yan Najeriya shine wannan ƙeta dokan ƙasa ne. Idan ka duba constitution na Najeriya wato dokan ƙasa akwai abin da ake ce ma financial regulation wanda an ƙirƙiro ta shekara ta 2009 aka sa cewa duk kuɗin da ba a so kuɗin mutum wanda yake cikin account ɗinsa ya tashi ya shiga cikin account ɗin gwamnati. Haka kuma gwamnati ba ta yarda ba a doka a ce kuɗin da ke cikin account ɗin gwamnati da ya kamata a yi aiki na ƙasa da shi a ɗauki wannan kuɗin kuma a sa account na wani mutum daban. Duk wani jami'in gwamnati da aka gan shi ko aka ganta da irin wannan to kai tsaye akwai cin hanci da rashawa. To ita laifinta a nan shine wannan kuɗin kamar yadda ta yi magana ta ce in kan makamanta bayan rantsar da su tana ta tafiye-tafiye jihohi daban-daban inda ake tallafa ma mutane. Ta ce an kwashi wannan kuɗin ne saboda a cigaba da tallafa ma mutane a jihohi guda 3 da Akwa Ibom da Cross River da jihar Ogun da kuma jihar Lagos shine aka cire wannan kuɗin. Sai dai kash ya saba ma doka tunda an kwashe daga cikin asusun gwamnati an je an sa a private account ko kuma account wanda yake ba na gwamnati ba ne. Malam Jafar, wannan al'amari na a sa ina da niyyar zan yi aiki amma in ɗauki kuɗin gwamnati miliyoyi har miliyan 585 in sa a wani account wani mutum daban
kai kana ganin yayi daidai ko da ina da niyya na alheri? Wato Malam Jibril Abdullahi bai dace ba, abinda ta yi bai dace ba, ya saba dokan aikin gwamnati, ya saba dokar yadda gwamnati take kashe kuɗin ta wurin bada ayyuka. Ka ɗauki kuɗi mai yawa haka ka sa a account ɗin wani da niyya da sunan aiki ko wani abu makamancin haka, alamu ne na rashin gaskiya, kuma alamu ne na samar da zargi tsakanin al'amuran tafiyar da yanayin al'amura na tafiyar da aikin gwamnati. Malam Jibril ba wai ita kaɗai ba, ba wai ita ministrin ta kaɗai ba, muna kila akwai 'yan alamun cewa nata ne ya fito fili. Akwai wasu agencies da wasu ministries waɗanda an daɗe ana irin waɗannan abubuwan. An daɗe ana ruwa, in ji Malam Bahaushe, ƙasa na shanyewa. A wannan karon ne nata ya fito asiri ya tonu, ake wannan zarge-zargen. Muna kira ga gwamnati da sauran jami'an gwamnati da akwai hanyoyi da dama da ake tafiyar da tsare-tsare na aikin gwamnati. Ka ɗauki kuɗi masu yawa irin wannan ka sa account ɗin wani ba tare da wani aiki ba, ko da kana da wani kyakkyawan niyya na yin aiki, Malam Jibril, akwai alaman tambaya a wani. Amma wani abu da nake duba Malam Ahmad shine su kansu bankuna, akwai zargin da aka ce wasu bankuna suna da hannu a cikin wannan abin. Ba za a ce wannan bankunan guda 3 da aka yi ba, kusan duka bankuna in ka bibbiya, in dai za a yi bincike sai an same su da irin wannan abubuwa. To su bankuna ba su da dokan da ke nuna cewa idan wannan kuɗi ya taho misali na gwamnati, suna da dokan cewa a'a wannan kuɗin daga account ɗin gwamnati ne kuka sa a cikin account na wani daban, mu ba za mu karɓa ba. Ko kuma yanzu da yake ga kimiyya da fasaha yayi nisa, akwai wani technology da aka yi creating wanda da ka tura kuɗi daga asusun gwamnati zuwa wani asusu wanda bai dace ba, za a ce sun gane, sun dakatar da shi, kuma sun giya ma misali ita EFCC. Kai kana ganin ina matsayin gwamnati, su bankuna a cikin wannan haka na kuɗin gwamnati da yadda ake satan kuɗi? Wato da ba dan karar mutane su ga kamar an ɗauki abin da ba huruminsa ba aka bashi, da sai a ce ai babu yadda za a yi ma'aikacin gwamnati ya iya satan kuɗin gwamnati maƙudai irin wannan ba tare da haɗin baki ko sanin jami'an banki ba. Saboda kamar su kuɗaɗen gwamnati dama ba a ofishoshin gwamnatin suke a rufe ba kuma a gidajen jami'an gwamnatin suke a ajiye ba. Kuɗaɗe ne wanda suke cikin bankuna da sunayen gwamnati, da sunayen hukumomi, da ma'aikatu, da cibiyoyin aikin gwamnati. Babu yadda za a yi kwabo ya fita daga cikin irin wayannan bankuna duk da irin tsare-tsare. Yau dinnan idan mutum yaje zai bude asusun ajiya na banki, in ka ji irin tambayoyin da za a yi masa da sharuɗoɗi da matakai da irin yanayin sigar ajiyar kuɗi da cire su da za ka yi, kai ma a matsayinka na mutum sai ka san cewa an ɗau matakan kiyaye shiga da fitar kuɗaɗe daga cikin asusunka, balle kuma gwamnati. So dukkan irin wayannan abubuwa so da yawa bankuna ba su da yadda za a su wanke kansu cewa ba su da hannu a cikin irin wayannan abubuwa. A takaice ma idan banki bata bada goyon baya ba, in banki bata bada goyon baya da haɗin kai ba wurin satar kuɗin gwamnati, babu yadda za a yi ma'aikatan gwamnati su iya yi, domin saboda kamar yadda kace dukkan abubuwan da aka saka na sa ido da kula da kiyayewa an saka su a cikin asusun ajiya na gwamnati. Ba yadda za a yi kuɗi su fita sai an san yadda za a yi su fita, an san abu yaya za a yi su fita, kuma sannan dama lokacin da za a buɗe asusun an saka ka'idodi. Kamar yanzu da aka ce gwamnati ta ce bata yadda kuɗin gwamnati ya fita daga cikin asusun gwamnati shiga cikin asusun wani mutum shi kadai mai zaman kansa ba, to dole ya kamata a ce akwai abin da ake kira wani tsarin zamani na kimiyya da zai iya gano cewa daga kuɗin nan yayin yunkurin shiga account din da ba na gwamnati ba, daga cikin account din gwamnati sai a gane. To in ko kaga har kuɗin ya fita ya wuce ba tare da an gane ba, to kai ma ka san a cikin wasu daga cikin waɗanda ke da alhakin kiyaye wannan wani bai aikin shi ba, ko kuma ya dan karɓi wani abu shi ma daga ciki an madan wani kaso ya kau da kai. Duk ka san abu in aka ce maka Najeriya to ikon Allah ne. Subhanallah. Jama'a masu tare da mu, ka ku manta ku bi mu a shafukanmu na sada zumunci, musamman YouTube. Ku ci gaba da turo ra'ayoyinku, ku ci gaba da yi mana subscribing kamar yadda kuka saba. Yanzu za mu koma kan wani al'amari, Malam Jafar. Mun ce gwamnatin da ta wuce na Baba Buhari ta shuɗe, kuma abin mamaki har yau ana bibiya a ce cikin waɗanda suka yi jami'an gwamnatin da suka shuɗe ɗin ana kiransa, ana musu tambayoyi na almundahana. Kwanan nan ita ma Sadiya Faruk fitacciya ce musamman a zamanin mulkin Baba Buhari, tunda ita ma ta rike wannan wato ma'aikata ko ministry na jin kai na mutane. Ita na ta cewa ake fa
naira biliyan 37 ba a san yadda suka ɓace ba. A lokacin da suke mulki ni na san kwarai akwai a jaridu da da talabijin da rediyo za ka ji an ce ana ciyar da yaran makaranta. Akwai lokacin da aka ce a kowane sati ko a kowane wata ana kashe biliyoyi da yawa wajen ciyar da yaran makaranta, wanda da yawa kuma mutane sun fitar da ra'ayin suka ce ba su ga inda ake ciyar da yaran ba. To sai gashi wannan karin kuma an dawo da ita saboda a bincike ta. Me kake gani game da wannan al'amari? Wato ita Sadiya Umar Faruk mata ce wanda tun tana rike da madafan iko a matsayinta na ministan jin kai da jin daɗin walwala. An sha zarge-zarge da dama a kanta tun lokacin da aka raba abin da ake ce ma palliative da abubuwan da aka yi na corona da sauran wasu tallafi da aka bayar na kasashen duniya da kuma kudaden da aka bata na rike raɗaɗin talauci da fatara da mutanen Najeriya suka shiga ciki. Wato Malam Jibril an sha zargi, an yi ta zarge-zarge har rana ne kamar ta yau. Sai cikin 'yan kwanakin nan ne wannan gwamnatin ta yi hubbasa kuma cin hanci da rashawa na Najeriya ta gayyace ta. Wurin gayyatar ma ta ɗan nuna kamar ba za ta je ba, ta ɗauka ko abin kamar wasa ne, sai daga baya ta je ta amsa gayyatar. Malam Jibril kuɗaɗe ne masu ɗimbin yawa ake zarginta da yin almundahana da shi. Idan zargin ne ya zama gaskiya Malam Jibril, mutane ne wanda za a ce kusan sun ci amanan ƙasa, sun ci amanan talaka, saboda alhakin da Allah ya ɗaura musu, alhakin da talaka ya ɗaura musu. Mutane da dama suna cikin fatara, suna cikin yunwa, suna cikin halin haula'i. Wanda in har zargin ne ya tabbata a kansu Malam Jibril, sun zama sun ciri tuta akan mutane zarata waɗanda babu wanda ya kai su rashin imani a Najeriya Malam Jibril. To yayi kyau Malam Ahmed, bari mu duba to yanzu sai mu shiga maganan gyara. Wannan al'amari ba yau bane, cin hanci rasha, almundahana, kwashe kuɗin gwamnati duk ba wani sabon abu bane. Amma sai dai abin da yasa ake tattaunawa a yau shine an samu wani gwamnati wanda da ya faru, in dai ya faru za su dakatar da jami'an sannan kuma su tura a yi bincike. To banda maganan a dakatar da kowane ne ke cikin wani al'amari da kuma bincike, wani mataki ya kamata gwamnati ta ɗauka saboda a ci gaba da yaƙi da irin wannan hali da muka shiga na cin amanan jama'a. Wato wannan idan gwamnati da gaske take, in dai gwamnati da gaske take cewa za ta yaƙi cin hanci da rashawa, to abu ne mai sauƙi. Ƙasashen duniya mun sani, musamman ƙasashen da ke tafiyar da tsarinsu akan gurguzu, wato ƙasashe irin su China da makamantansu, su abin da suka gane shi ne babu yadda za a yi ƙasa ta ci gaba a samu abin da ake so na raye ƙasa da raye al'ummar ƙasa idan akwai al'amarin cin hanci da rashawa. A wannan dalili yasa suka yi tsari na cewa duk mutumin da aka same shi da laifin cin amanar ƙasa na sata, ya ibi dukiyar ƙasa ya amfanar da kanshi, to tsatsauran hukunci ne suke ɗauka, ba na wasa ba, domin akwai ma inda ake yanke hukuncin kisa. Kuma kowa ya sani, kuma in za su yi shi ne a bainar jama'a, su gaya wa duniya cewa wani an same shi da ya ɗanyi kuruciyar bera cikin dukiyar al'umma, an kuma ɗauki mataki na yanke masa hukuncin kisa. Wannan dalilin yasa ko ƙanshin satar wani bai so ya ji yana ma'aikacin wani, saboda mai ya san gwamnatin ba da wasa take ba. To mu fatar mu yanzu a nan shi ne Allah isa wannan gwamnatin da ta fara wannan ya sa da gaske take, domin akwai abin tsoro mu al'amarinmu. Kamar yanzu gwamnatin da ta wuce an kafa turbar gwamnatin ta yaƙin neman zaɓe ne kan muradun cewa in ta zo za ta yaƙi cin hanci da rashawa. Al'ummar Najeriya suka yi ruwan ƙuri'u suka tabbatar da cewa sun kawo wannan gwamnatin domin saboda a tabbatar da wannan al'amari, saboda shi ne matsalar mu. Amma sai aka yi rashin dace, ya zamanto cewa ba ma wai waɗanda suke cikin madafun ikon a hana su yin satar ba, hatta waɗanda aka kama su dumu-dumu kotu ta yanke musu hukunci aka kai su gidan yari cewa an same su da laifin cin hanci da rashawa, duk Najeriya an sani manya-manya, amma kuma gwamnatin ta je ta gidan yarin nan ta ce ta fidda su ta yafe musu. To wannan ai kaga mun zama abin dariya a idan duniya, cewa ashe ma
kokarin da ake na gyara kasan saboda muradin cin hanci da rashawa ashe ma su masu yin dokar suke karya ta. To kaga ina za a je haka. Saboda haka idan da gaske ake wannan muna ma shugaban kasa Tinubu fatan alheri, muna roƙon Allah ya taimake shi akan wannan. Allah kada ya kawo masu canja masa wannan ra'ayi. Duk mutumin da aka samu da hannu a cin amanar ƙasa da taɓa dukiyar gwamnati a ɗau mataki na kwatance. Abin da Hausa suke nufi da matakin kwatance shine duk wanda ya ga wannan abin da aka yi to shi ma zai kiyaye ce shi ma kar a masa wannan abu. To Jafar, kai wani shawara zaka bada? To kusan Malam Ahmad ya riga ya faɗi kusan duka zukatan al'ummar Najeriya. Abu ne wanda akwai kyakkyawan zato a tare da kowane ɗan Najeriya musamman ga mutanen da suke rike da madafan iko. Amana ce Allah ya ɗaura musu, ya kamata idan aka kama mutum ko ana zargin mutum da almundahana da sama da faɗi da dukiyan al'umma musamman talakan Najeriya, a bincike shi, a gurfanar da shi, a yanke masa hukuncin da ya dace da shi. Ba wai a bincike shi ba, a gurfanar da shi, a yanke masa hukunci, kuma daga baya mu gan shi an sake ɗaukan shi, an sake ɗaukan ta an bata madafan iko ta sake rikewa. Malam Jibril, abin da zai baka takaici, wa'anda ake zargin nan na kwana-kwanan nan Malam Jibril, mata ne iyaye, wanda mu mun san cewa mata iyaye suna da tausayi, mata iyaye suna da jin kai, mata iyaye mutane ne wa'anda bai kamata su ga al'amura na taɓarɓarewa a ƙasar nan ba Malam Jibril. Wai sai ya zamanta cewa idan ka dubi tarihi tun daga kan Dizani Alisan Madubi, ka kalla su Stella Oduwa take ko wane ne, ka zo ka dawo su Halima, ka zo kan su Sadiya Faruk. Malam Jibril, abin takaici ne, abin ban haushi ne. Muna kira gwamnati, duk wanda aka kama shi da zargi ko kuma da cin hanci da rashawa, a ɗauki kyakkyawan mataki akan shi, gudun kada haka ya ƙara. Muna iya cewa gaskiya wannan gwamnati za ta ji daɗin wannan bayani, saboda an ƙarfafa ma gwamnati wato gwiwa wajen faɗa da wannan cin hanci da rashawa da kuma almundahana da wato dukiyar mutane. Na farko dai, kamar yadda muke ce, wannan gwamnatin tana dakatar da duk wanda aka kama da irin wannan, wanda yake abu ne mai kyau. Na biyu, da aika kuma a yi bincike. To yanzu abin da za mu sa rai shine, nan gaba muna son mu soma jin an ce minista kaza da ya sata kaza an ba shi wa'adin gidan yari shekara 3. Daga nan kila sai a taho da doka wanda zai ce okay, daga yau duk wani jami'in gwamnati da aka kama shi ya saci miliyan 20 to zai je gidan yari na har abada. Duk wani jami'in gwamnati da aka kama ya saci sama da miliyan 100 a kashe shi a bainin jama'a, a fito da shi fili. Dan ana yin firing squad lokacin da muke yara ƙanana muna zuwa kallo. A fito da irin wayannan dokokin. Daga nan zaka ga cewa kowa ya shiga taitayensa kuma an kama gyara. A jama'a masu kallon mu, kafin mu ci gaba, bari mu ji tsokacin jama'a. Sako daga Tanimu Bala Isa. Wannan al'amari na cin hanci da rashawa sai ƙara ci gaba yake yi, ba kunya ba tsoron Allah. Malama Rabi Sabon Gida na cewa mata iyaye ne, amma a ce yau maganan badakala da dukiyan al'umma a yau ba maza ba mata ba. Allah da ya sawaƙe. Shi kuma Malam Abdullahi mai turare cewa yake, rashin kama masu cin hanci da rashawa da kuma ƙin hukunta su ne yasa jami'an gwamnati da sauran masu almundahana ke cin karensu ba babbaka. So nawa ana kama masu laifi irin wannan kuma a bar su tafi lafiya lau. Tijjani Murtala Yola na cewa shugaba Ahmad Bola Tinubu ya tashi tsaye ya kuma nuna cewa shi gwarzon namiji ne. Ya tabbatar da cewa duk wanda aka kama da irin wannan sata da ake zargin wasu ma'aikatan gwamnati to lallai a hukunta su. Matthew Dogara ya turo sako inda yake cewa dakatar da jami'an gwamnati da shugaba Ahmad Bola Tinubu ya yi domin bincike alama ne da ke nuna gwamnatin nan a shirye take. Amma fa shugaban ƙasa Tinubu ya shirya ya kuma ɗaura ɗamara na yaƙi da su. Ku ci gaba da turo saƙonninku ta comment section. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, sannan ku yi sharing. To Malam Ahmad, cikin wannan faɗa da cin hanci da rashawa
corruption da yan kamar yadda bature ke ma shine a Najeriya mun tsinci kanmu a cikin wani hali wanda doka na gwamnati wanda ni har yau abin na bani mamaki wai ana ce ma abin plea bargain wato jami'in gwamnati zai je ya yi almundahana ya kwashi kuɗi yadda ya ga dama wai idan aka kama shi aka bincike shi aka ga lallai yayi sai a ce wai dan bada wani abu a sake shi wai shi wannan plea bargain da Malam Ahmed me ya ma'anan shi me yasa ake wannan abu shi wannan abin da kin da plea bargain din nan tsari ne na shari'a so da yawa wannan plea bargain din yakan fito ne a tsari na shari'a kamar wani abu da yake kira wai menene burgu tsirar na bakinsa abinda wannan abin ke yi aiki sababin wannan abin shine rashin tsari da gwamnati ko kuma rashin kyakkyawar niyyar ɗaukan matakin ganin cewa an yi maganin al'amura domin abin da ake nufi da dole shine kai ne ka je ka kai ta'adin da ya kai na naira 10 sai a zo a ce to yanzu abin da za a yi ba mu naira 4 ka tafi da naira 6 ko ba mu naira 6 ka tafi da naira 4 kaga wannan an ba bayan ma ba a yi maganin matsalar ba amma karfafawa wasu ne masu niyyar yin wannan ta'adi su masu je su abin da yake faruwa shine idan har da gaske gwamnati take na cewa za ta yi maganin wannan al'amari na cin hanci da rashawa to wannan batun maganin plea bargain din a cire shi kwata-kwata bai ma kamata ma ya taso bane kuma so da yawa abin da yake kawo plea bargain din nan bari in tabbatar maka shi ma wani mataki ne na cin hanci da rashawa domin saboda masu shigewa gaba a ji a yi plea bargain din su ma baban za su ke tashi ba saboda zuwa za a yi a zauna a ce to yanzu dai ka san kayi kaza to yanzu me ya rage to me ya kamata a yi to dan kawo kaza to shikenan a sa kaza to shikenan bari mu rubuta kaza duk abin ta yanda yake karewa kenan a to Malam Ahmed har Jafar na tsinke na ce saboda karancin lokaci plea bargain me zaka ce game da shi wato abin takeici ne abin ban haushi ne abin ban mamaki ne Malam Abdullahi ka kalli barawo wanda barawon kaza me ake masa in yanzu aka ce ga barawo ka biya ka gani a sa taya a kona a yi kaza Malam Abdullahi mutanen nan fa su suka samu a cikin halin da muke ciki na bala'i da talauci da insecurity da muke fama da shi kaga mutum gagarumi ya saci mahukatan kuɗi wai a ce wani plea bargain a ina yake existing me amfani shi Malam Abdullahi duk wanda ya sata in kai jami'in gwamnati ne a kamo ka a hukunta ka babu wani plea bargain kamar yadda kai magana a tattaunawa mu in ka sata a ce a samar da doka in ka sata kuɗi ya kai kimanin miliyan 10 a kai ka gidan yari shekara 20 ko a ce shekara 10 duk miliyan 1 a batta shekara 1 mun gan su a rin har yanzu mu yanzu roƙon ma da muke yi Malam Abdullahi akwai wasu manya na accountant wasu da suka gabata musamman da ban so na kira suna ba Malam Abdullahi amma zan kira akwai former accountant general Malam Abdullahi muna son shi ma mai girma shugaban kasa ya sake dawo da kesin su dawo ma da mutane kuɗin su akwai waɗanda suka siyo jiragen sama da kuɗin Najeriya aka sa sunan wani kuɗi Malam Abdullahi su ma muna sa ido muna jiran mu ji mai shugaban kasa zai a kansu suna da yawa Malam Abdullahi duk ministocin da suka gabana a mulkin da ya gabata Malam Abdullahi a dawo da su a tuhume su su ma za a samu wani kanzo a tare da su gaskiya in kuka ce za mu ci gaba da tattauna wani al'amari jama'a masu kallon mu ba za mu dakatar ba saboda abin na da yawa za mu dan dakata a nan kamar yadda muka saba giya muku kar ku manta da bin mu a shafukan na sadarwa musamman YouTube da kuma Facebook da kuma sauransu in kuka ci gaba da subscription da kuma turo mana comment ɗinku yana ƙarfafa mu zance a duka nan za mu dakata da wannan shiri na cin hanci da rashawa da kuma almundahana da kuma dukiyar jama'a wanda ya riga ya ci mu ya yi nisa sai dai a lokacin nan ana ganin dan ci gaba sunana Jibrin Abdullahi Adamu sai wani lokaci.